mana ɗan cani mai gida baka mana wariya. Da gaskiya karfa mana yi zaman ka mai gida baka mana murdiya. Ubangiji mahalicci shi yayi agwagwa shi yayi mage shi yayi Niraj mawaki kenan yau na aka sata Nijar. Shi yayi giwa da girma na ta karyata ta ga halin waige. Ubangiji ka taya mu sarkin mu yanzu ma kai ke mana kariya. Mu gaishe da General ɗan cani. Da gaskiya karfa mana yi zaman ka mai gida baka mana murdiya. Ina gwanin mu Aleri ɗan cani mai halin nunawa. Nawa gabas kan miƙe makiyanka na ga sun yi arewa. Masu saran dagi sun yi shiga shi ya yi miƙewa. Cintuwan mu na gayya sai dai mu tare mun tuka shi da muciya. Mun gaida shugaban mu na Nijar. Da gaskiya karfa mana yi zaman ka mai gida baka mana murdiya. Masada sun gane ka ɗan cani kai jigo ne. Da gwargwadon aiki nasa sun gane mai gida tsani ne. Dukin tuwo ku bar sakaranda in za ku lura gara tukwane. Hayaniya ba ta ci in za ku lura kuma ku yi mana gas. Ku gaishe da garkuwar 'yan Nijar. Da gaskiya karfa mana yi zaman ka mai gida baka mana murdiya. Cani shi daki ya hayo ɗan hayaniya sai jaki. Nijar biyayya mi masa kar mu biyo wa zakin baki. Komai siyar batu mun sa ai dole ya baro ɗan carki. Wani da damuna na lura me gidan mu kun ga shi fa yana son gaskiya. Shugaban kasar mu na Nijar. Da gaskiya karfa mana yi zaman ka mai gida baka mana murdiya. Halima melamin zan kai ma da gaske na gode ma. Dan yana kauna ta nira shi dole in sara ma. Abin da ni na faɗa maka baya ko gaskiya na faɗa ma. Hayaniya za su mana wasu 'yan adashi sun so su mana wariya. Mun gaida kai Firayim Minista. Da gaskiya karfa mana yi zaman ka mai gida baka mana murdiya. Ali Muhammad ina bisa gargarsa mai gidana ne shi. Dan haka rash na faɗa muku lallai da gaske na gaida shi. Ku lura tallar turmi lallai tiri-tiri sai mai shi. Mu zaɓi mai kishin mu samkar mu zaɓi 'ya'yan baki gaskiya. Mun gaida kai Firayim Minista. Da gaskiya karfa mana yi zaman ka mai gida baka mana murdiya. A ɓangaren yin waka rash na ku ba fani wani ne ba. Ku lura in waka ce rash na ku ban zamo jigo ba. In kuka ce na zama gwani ai ba ku yi adalci ba. Manyan mu na gida mu muna da wa kullum Ubangiji shi ke mamu kariya. Mun gaida mai gida ɗan cani. Da gaskiya karfa mana yi zaman ka mai gida baka mana murdiya. Shugaban ƙasa ɗan cani na san shi mai gidana ne shi. In ka je gidansa yana nan zai maka gwargwadon ikon shi. Shugaban ƙasar 'yan Nijar ƙaryar karakumi ka ziga shi. Shin wai ina ɗan cani ko bai gida muna nan mu har sahiya. Shugaban ƙasar mu na Nijar. Da gaskiya karfa mana yi zaman ka mai gida baka mana murdiya. Shugaban ƙasar mu na Nijar in dai akwai kaban kokawa. A yanzu tun da kana nan duk 'yan ƙasar mu na darawa. Saboda babbar kyauta in an yi baba ta fi daɗewa. Ita kwa kyautar baba in yayi ta tofa sai ka koshi gaba ɗaya. Mun ƙara gaida kai ɗan cani. Da gaskiya karfa mana yi zaman ka mai gida baka mana murdiya. Guda ka tana tunawa ubanmu mai halin kirki ne. In magana ta kuɗi ce ta tashi raƙumi ya yi zaune. Ko a siye da siyarwa an yi su baba da riba ne. Ina ta gaggaida ka uban gidanmu gashi ka share ni gaba ɗaya. Ka tallafa mini oga. Da gaskiya karfa mana yi zaman ka mai gida baka mana murdiya. A ɓangaren ilimi Nijar an yi ƙoƙari ta gyaru. Saboda duk makarantu kai mana ƙoƙari sun tsaru. Akwai walittahi duka an kera gwargwado na kujeru. Dan cani ya gyara mana lallai mu tare Nijar mi masa godiya. Soja cani mazajen dori. Da gaskiya karfa
sannan asibitoci na gansu baba kai ginawa, baba kayo zarcewa, fatan da mu muke yan Nijar bai daya. Soja ga wuta ɗan cani, Da gaskiya ka rika mana yi zaman ka mai gida ba ka mana murƙiya. da gaskiya ka rika mana ɗan cani mai